ita fa matar talaka in ka ga baki a hannunta to bakin tukunya ne ko bakin ice. Wani matsiyacin talakan ma sai ya ce miki wai shi baya son lalle, wai baya son lalle domin kawai kar ya ringa baki 10,000 20,000 da daki lalle, sai ya ce miki baya son lalle. In kika haɗu da wani matsiyacin talakan sai ya ce ma wallahi tallahi shi baya son warin wannan lalle ɗin da kike yi. Talaka fa ya iya fi'ili kala daban-daban ba kwanciyan hankali a gidan shi. Duk abun da kika yi sai ya kyare ki ya zage ki, a salafe zai ringa zagin iyayenki. Ba ki da wani daraja a gidan talaka, ya ta zagin ki kenan. Balantana ki mai wasa da hannu, shi da ya kamata ya dumbule hannun ya ta lashewa, ya dumbule hannun ya ta lashewa, amma sai dai ya biyo ki da zagi. Yana ce miki, ke wallahi ba ki da tarbiya, kaza kaza. Shi talaka fa ba abun da zaki mai ki ji daɗi, babu komai. Ba abun da zaki ji daɗi a gidan talaka, ba abun da zaki ji daɗi a gidan talaka.